Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ba za ta riƙa sanar da kai duk lokacin da muka ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Baba ya ne, ya damu da wannan ne, kaga ba ta da yawa ba, ya kamata mu kwalbe ta kasa. Baba, ka san wannan, wallahi wannan mugu haɗi kake ganta wannan. To ya kamata mu kwalbe ta kafin wani ya zo ya gan waye. Kai ka san wannan ada ya kawo mu saboda ita ba. Kai, ba ka bari kawai, ƙaramin halaka ce. Yanzu akwai wata ne zamu yi. Na samu wata muguwar bugaggiya ne ta shagon Oju. Baba, baga a cikin black wanda yana ta zuwa. Ya yanzu ka ganta. Sarrafaffiya ne wallahi. Yanzu mu bude take nan ko. Kai, baban ga sha ba ruwana ba. Idan CP ne mu je da sha ba ruwana ba. Baga mu bude. Muguwar halaka ce wallahi. Halaka? Ata halaka wani. Ata halaka mu duka. Baba, Zan kwalbe ta. ga dan mugun dan renin wayen nan gashi nan zuwa. Dan renin wayen nan. Kaga kananan kwari? Me kuke haka? Kai. Ragonka. Wannan ba bugun. Kai waga ya coka nan ne kai tukun wani. Bugun ne ba? A'a. Wannan ya fi karfin ku. Kakka mana haka. Kai kakka mana haka biya ba. Kakka mana haka biya ba. Jiya kwalba ya ka san nawa na kwalbe? A gani. Biyar na kwalbe. A gani. Ana mai alaki da Kakka mana haka. Kakka mana haka girma fa. A gane ko. Ka barsa. Da wa duka ba wanda ya sai mana wannan kallon rayuwa ba. Wannan ba komai ma ciki ba ma. Wannan gara. Amma saboda kai ne ba dan kai ba wanda ya sai mana wannan haka ba. Ka barsa. Ka A barsa. gane ko. Ka barsa kai. Yanzu abin ka gage mana kenan. Barsa ma ne ji da wannan. Jikinsa zai faɗa mai yayi. Ni ba kai fada da ni. Ni ba kai fada da ni. Wallahi ni na barka a garin nan kawai. Wallahi gariya ne. Wallahi gariya ne. Da shi da wa? Ni ba kai fada da ni. A'a. Da shi da wa? Ka ji dan renin wayan nan. Wani ne fada da ni. Da kai da wa? Ni ba kai fada da ni. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Alhaji Bello. Wannan bayar Alhaji Bello bane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wai ba kwa jina ne ga baki ɗaya ku. Bacci kuke yi ne? Kai. Malam ya aka yi? Bacci kuke yi? Na bacci muke ba. Ba bacci ba? Yanayin ne kawai ta canza. Yanayin ne kawai ta canza malam. Kai. Yara Alhaji Bello yanzu da kuka mai da rayuwar ku kenan don Allah ka duba wani irin rayuwa ne wannan mai matasan zamani. Ya malam na wuni malam. Na wuni malam. Lafiya kalau lafiya kalau. Ni yau ma kake kira malam ni ba malamin ku bane. Okay. Na Kenan tana nuna maka ne cewa ka malam ni ba malamin ku Me bane. angwani ko wane ne? Me angwani ko wane ne? Lafiya kalau lafiya kwana kalau. biyu. Lafiya kalau. Masha Allah. Sannu. Yanzu ku ji mana kuna jina? ni ban maganin ka bane. Kana jina ko? Ina dan ji. Yanzu inda kuka mai da rayuwar ku kenan kin hakan kuna tunanin kun kyauta kun ma kanku adalci. Wani irin rayuwa ne kuka dauko haka? Ni ma ban Ku sani. dauko harkar wannan ku sha wancan haba kayan maye haka. Yanayin ne kawai ta juya. Tunani Yana rage muku tunani. Eh sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ko da ka sha barasan ne ni kamu. Inna lillahi. Ka ba malam ya. Wato ko da ni ma zan sha barasa. Ko da wancan sai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ba malam ko. ga wannan mallan ka taba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yan zamani Allah. Ba ka sha bankana. Allah ya shirye da ku. Amin malam. Malam. Yanzu ka duba wannan dan Allah yanzu haka katilan matsatulan da ka zo ka zauna ka zo tsirara Malam ka yi hakuri malam. ba wani wando gajeren mun wando ne wannan wando ina sallah ina ki na wani Malam sallah ba masallaci muke ba. kai ka fito club duba da Allah wani rayuwa ne kuke haka ya kamata kuma kanku fada ku san abin da ya dace ku san abin kanku ya kamata a ƙananan shekarun ku nan ya kamata a ce makaranta kuka je ga sa'o'in ku suna karatu ga sa'o'in ku suna yin ababe da ya kamata sana'o'i suna yi amma ku kun zo kun zauna da ku zauna gindin bishiya bakin rafi sai ku ta shaye shaye kai wani irin rayuwa ne wannan gaskiya idan ba kuma kanku fada ba Allah wannan ba riba Idan me kake yi? Wannan lego yana wala wani. Ko ba masallaci wuce ba. Gona ce wanda ya taba ni ma gashi. Kai yare. Ya karo mana abun ne? inna Ba lillahi shi wannan namu na wuce amma zo yana wannan magana wani. inna lillahi wa inna To kai yare ko za ka wani ne ko san Ya wani da gwani kai? ya gwani.
Me angoni. Wai shi malam ne. Me angoni. A'a ba wai ba fada na ba fada na zoyi ba ba ko fada na zoyi ba ko na zan faɗa muku gaskiya ne nan masallaci idan kun ji magana idan